mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Mun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. Hege baki. Mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Mun shaida mu kalan kyamara ne. Yau fa idan ba su fito kala fasta din nan ba fa. Sauri su Mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Mun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga. Hegu masu fakahi. Mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Mun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Diga ni fa kalan kyamara ne. Baby na kalan kyamara ne. Wanka na kalan kyamara ko ba wanka ma kalan kyamara ne. Ka je ka aiki na, ka kalle yanda ake yi na, ka kalle yanda ake bi na, baba ne ka ga girma na. Diga kai mai daraja ne, aiki na mai daraja ne, hula na mai daraja ne, aiwaci na mai daraja ne. Wanga fit mun daddan ne, da ni da TJ Jackson ne. Baba tare da kina lega mai fitila mun daddan ne. Postin mai kyau, kyau, cire aiki mai kyau, kyau. To sai ku ji daga yau, na koma Chinese, uwan ya shagaban. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Mun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Diga ni fa kalan kyamara ne. Baby na kalan kyamara ne. Wanka na kalan kyamara ko ba wanka ma kalan kyamara ne. Ka je ka aiki na, ka kalle yanda ake yi na, ka kalle yanda ake bi na, baba ne ka ga girma na. Diga kai mai daraja ne, aiki na mai daraja ne, hula na mai daraja ne, aiwaci na mai daraja ne. Wanga fit mun daddan. No.